A ta lamba waya. Shi ka sa kida lamba waya. Okay, to yayi. 11 ta ka tabbata. 11 ta cika cicip. Ta haka. Cicip. Haka. Ga nan bayan gidana na faɗa muku zo da kashi in ka ne ku saboda ban son kowa ya ji. Alaikum lauya. Wa alaikum salam. Ina Lahiya lau. lauya ƙara na kawo. Wa ki kawo kala? Ga wanda na kawo ƙara na. Ni kwaru. Tun wanda ya to gida rana ni uwa adashi ni kwashi adashi ban ƙara ganin shi ba. Sai da ranar tono asiri ta zo ya ganin shi. To kai ya an kai haka. Adashi ta haɗa lauya. Sai na kwashi amarya ta farko. To bayan na kwashi amarya ta farko wata jarabawoyi na shigo cikin lamarin nan ban sake komawa ba dan saboda ni a yan gari ka dai gane. Na gane. To yanzu kitsin zamu taimaka shi gaban alƙali ya za yi. A ni ho ban so komi ho a tsaya a kare shi nan dan ni na aza karamin kes na. To yanzu ban lamba bari a kare nan. Lamba waya ta. Ai abin mai sauki na kai lauya. In dai lamba waya ta ai lauran an ku lauyoyi lamba waya gare ku ba wai wani abin gada. A ta lamba waya. Shi ka sa kida lamba waya. Okay, to yayi. 11 ta ka tabbata. 11 ta cika cicip. Ta haka. Haka. Ke mi? Ta haka digo. Ki lamba ki. Ko da men ke na lamba ki. A wa gaba lamba ta ba. Kudi an lamba kina da hankali ko? Ba ki da evidence. Au. Ma ka ce banza. Haka dai dan su zama ki ma mijin aure ma kai tsaye. Wani da abuna kina da mutunci ko? To lauya gashi. Wallahi babu Miliyan 6 na ci ko da mana kawo maka. A to wallahi yan gidanku ba su kauda ba. Ba su da hujjar cewa Assalamu alaikum. Ga ni yanzu nika fito a cikin gida. Yawa lauya kai ni ka da. Lahiya digo. Ko da mun ƙara yan gidan mu na kawo. Ƙara yan gidanku? Kin ci auren dole za su yi. To ke dan ma ke samu kina da ƴan uwa wanda za su miki auren dole. Sa miki miji yadda maza sun kai waya. Ki zo kina da magana. Yan gidanku sun kyauta. Abinda sun kai shi a daidai. Haka dai dan su sa miki ma miji aure ma kai tsaye. Wani da abuna kina da mutunci ko? To lauya gashi. Wallahi babu Miliyan 6 na ci ko da mana kawo. A to wallahi yan gidanku su kauda. Ba su da hujjar cewa su miki auren dole. Kina ji ko? Ba za mu ta mun san mutan dan kare ki kotu. Ni lauya ban gane ka ce za ka je. Ta hede yanzu cikin gane sai a sai za a yi kira alƙali ya yi su mutan na kare. To shikenan. Amma ya riga gabata da hankali. Ki bada miliyan 6 ki ta cash. Ma ku ce banza ko. Kuɗi na da ka amsa min ni kuma wallahi na yi alƙawari in dai miliyan 4 in nan sun ka dawo wallahi sai na baka 2,000. Nawa? In da ka ba 2,000. Assalamu alaikum. Ga nan yanzu na zan shiga cikin gida insha Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Za ka yi daɗi lawaya. Wa alaikum Su Allah da sauri ƙara ni kawo ma in dai baka da kowace shari'a ya za a iya yin. Sabida wala kara ne ka san shekaran jiya ne na san gaskiya na. To ma Jamilu ko? Jamilu kyawu. To duk wani abu na wa na kuɗi kadara da komi na haɗa. Duk jarin da na samu da sana'a kyau da ni komi na haɗa. Miliyan 4. Na ba su a asurin sa an ce nan yana sauki su saboda sun yi ko ina ingantaccen layya. Gaskiya. Miliyan 1 sa 4. Ok ka tura miliyan 4 a sai ma sa 4 kenan. To har yanzu shiru. Don Allah a ada ai ni na haka mayan layya tun da ba wajibi ta ba. Na haka layya. Kuɗi na da ka amsa min. Ni kuma wallahi na yi alƙawari in dai miliyan 4 in nan sun ka dawo wallahi sai na baka 2,000. Nawa? In da ka ba 2,000. Ga dan mana uba. In da ka ba 2,000. Ya zan shiga kitsa gane ko za a su kuɗin nan amma zan ɗau miliyan 3,998. To kai an da sa kenan. Ban gane yarsa ba. Ba kisa na ka zo abin ba dan ka wulakanta shi. Ni ya walakanta ɗaya ne ka so. 2,000 za su rage a cikin abin da za ka samu. Saura na bin kisna. 2,000. Ka yadda. To ai gara ma in yahi ne. Ni ana. Gara ma in yahi ne. A to da ka kesa dole sai an shi. Sai an shi. Awo. Kuma ka ji. To na yahi ne. A bai yiwa. Na yahi ne. Sai dai mu shiga daga kawai gidan yaron. Ina. Gidan yari. Gidan yari. Awo ko ba ka shiga ka buro ba ni magana. An biya nike.